eji da hannu bata bamu ba. To ga su guda ofis ɗin dubuti gwamna kasance ma ko advance ba a karɓa ba aka gama shi. Wannan ma haka ɗan din shi ma karɓi ko sisi ba ga ɗan din shi tun advance payment ga ofis ɗin dubuti gwamna shine 35 million ga ɗan din shi Rochas ko Rochas 69 ɗan din shi kuma 220 222. To Power Hill bata biya shi ɗan Agunda ba. Rarraba su ne in ka haɗa su a cikin gida za ka gani da suke nan. Da wani buɗe ce bai da ita a hannun lokacin shi Power Hill aka yi kawo su a yi nisa certificate zai wala yi nisa a aikin shi ya yi nisa sosai certificate zai ya yi nisa ɗan Agundin ne zai ba abin da aka yi saboda compensation Allah ya da kai lafiya. Allah ya da kai lafiya.